Malamar Shawa kashe na 7. Ga sunan waɗanda aka ce a rubuta da Noisemaker. Karɓa bashi yana kiransu ɗaya bayan ɗaya. Jamila Yakubu Rufaidah Habiba. Wato, ku kullum sai an sami sunanku a cikin kun fi kowa surutu ko? Ku biyo ni ofis, ku kuma sauran ku koma. Sun fanshe ku tunda sun fi kowa surutu. Cikin ofis ɗin suka shiga, Kevin na zaune yana makin wani assignment na NJS1. Ɗagowa yana kallon su kafin ya ce, "Lafiya Bash, me ya faru? Me ya faru kuwa kaɗai? Me ya faru kuwa? Ka dai san sun fi kowa surutu a ajinsu. Shi ne na taho da su su karɓi hukuncinsu kawai. Amma ai mun yi da kai sai nan da kwana uku za mu kuma neman su saboda a bar su su huta. To yanzu ma ba cin su za mu yi ba sosai ba, kawai za mu ɗan kashe kishirwa ne. Kuma su ma da alama suna da bukata ko babes?" Da sauri James ta ɗaga mai kai da ita bata ke ba kullum a ringa gurzata kamar dai wata Mr. Swings. Shiga suka yi suka zauna ciki, shi kuma ya rufe ƙofar yadda ba damar mutum ya shigo har sai dai idan suka buɗe. Dama kuma ta waje ba ya ganin na ciki. Nan da nan James da Bash suka faɗa tekun daɗi. Shauƙin sosai da sosai suke sarrafa junansu cike da nuna alamar a bukace suke. Kevin na matso kusa da Rufi, "Mu je, ko kin tsaya kina kallon su? Wai sai yaushe za ki saki jikinki ne a harkar nan? Ni kwata-kwata James ta fi ki alamar wayewa. Kullum ke kamar a tsorace kike, sai idan harka ta yi nisa sannan za ki saki jikinki." Duk wannan maganar da Kevin yake hannunsa na cikin rigarta. Kowa dai ya san yunifom yadda suke rigunansu ba sa matsewa sosai. Ko dai akwai abin da kike tsoro ne kuma ba kya jin daɗi na ne? A'a sa ba haka ba ne, ina jin daɗi sosai. To amma me yasa ba kya iya sakin jikinki kamar yadda James take yi? Kin ga yanzu dama ita ta fara kai min sumban nan amma ke gaba ɗaya sai dai ki tsaya waje ɗaya kawai kullum. Zan daina nema. Ok to yanzu a bani abin daɗin. Na shanunta ta ɗan tasan yana masifar ɗauka mai hankali ta kai bakinsa. Ai kuwa da sauri ya kama ya fara sha mata su, yana malamala mata shi. Gaba ɗaya su James sun manta yadda kansu yake. Don zuwa yanzu gaba ɗaya sun yadda kome harka ta yi nisa. Daga cewa romance kawai za yi, nishi kawai suke gaba ɗaya sun cika wajen. "Wosh baby daddy, ki ƙara min wayo daddy, daɗin ki ya min yawa. Zai kashe ni, wosh ki da sauri." Gaba ɗaya Bash ya gama rikicewa saboda wani kalar sha da James take ma kulkinsa kamar ta samu alawa take tanɗa shi. "Ki bani na ci mana, wosh baby, wosh kar ki bari." Tebur ɗin cikin ofis ɗin James ta dafa ta jiyo mai tuwon ɗuwaiwain nan ta yi kuwa da sauri ya tashi ya tura kulkinsa cikin gusun nan ya fara kai mata wata irin haka kamar ba gobe. Gaba ɗaya su Rufi ma an dimalmile kogin daɗi. Ta manta da wani tsoro da take ji gaba ɗaya. Kafafunsa ya gyara mata inda kulkinsa yake kallo. Sama sai nishi yake yana fitar da wani ruwa mai yauƙi kamar madara. Gaba ɗaya ya jike tare da hidda kome. Ta hau kan tebur ɗin wajen ya zama suna facing ɗin juna. Matsowa tayi sosai. Baki yadda zai ji daɗin gurzata ta buɗe. Bakinsa ya kafa wajen ya fara mata wani irin sha yana sha mata ƴan fulani. Ai kuwa nan da nan ta rikice. Mai wosh daddy, bari daddy hash. Gaba ɗaya ta kasa magana. Tashi ya sai ta zarmalon nan ya zura mata. Tashi ya sai ta zarmalon nan zuwa cikin gusun nan. Ai kuwa yana fara buga mata ita sai da wutar kansu ta ɗauke gaba ɗaya. Shi da ita saboda irin magadisun daɗin da ya kai musu ziyara cikin nan da nan kankanin lokaci ya fara aika mata da wani kalar gurza mai daɗi. Nishi kawai suke gaba ɗaya sun gama rikicewa saboda tsananin daɗi. Ban da gurnani ba abin da yake yi. Alhaji dama wata magana ce tafe da ni. To Allah sai da lafiya. Alhaji Mamman. Lafiya kalau alhamdulillah, dama dai akan yaron wajenmu ne. Shi ɗan wajen Umar ne. Na yi wa maganar aure tun da an gama karatun kuma an samu aikin yi. Shi ne na ce yanzu ya maganar auren ya samu yarinyar
yarinyar ne yar da yake so ko kuwa. Dama ina so a haɗa su aure ne da ƴata wanda kuka sani wato ƙawar Jamila. Ina so a haɗa su aure in kuma kana gani zai iya yiwuwa. Dan na ga kwanakin baya suna soyayya, sun shaƙu sosai sannan kuma sun dace tun kwanaki. Ta kawo min maganar cewa tana son shi. Ya sa na zo in tabbatar daga wurinka shin ya samu wata ne ko kuma jiran ƴata yake yi tunda ita ma ta gama makaranta.